nake shigo miki da balangu tsiran koda nan gashin karfe ki dannashi har da cewa mai gida ina kake samu balangu haka me yaji duk ba ki gaya min a ina nake samun kuɗin ba assalamu alaikum ya taimaka Allah zai taimaka shi wanda ya wadata Allah zai wadata shi kowa ya ba mu Allah zai ba shi wa kam takassasa hadha al-ma'ana muntahilu lam yudla la bi abin walaysa bil waladi ga dan uwanku musulmi almajiri yana cikin wani hali da shi da ɗalibansa ina tare da ɗalibai sama da ɗalibai kwaya 200 to ruwa ne ya zo ya tafi da makaranta ta bayan ruwa ya zo ya tafi da makaranta ta gobara ta zo ta cinye gidan da nake ciki da su wannan yaron da kuke gani maraya ne mahaifiyarsa ce ta rasu gobara ce ta cinye shi madara ma wannan yaron kullum sai ya sha madara ta 5,000 kuma ga yanayin da muke ciki na rayuwa kowa ya riga ya san abin da ake ciki na rayuwa to a taimaki musulmi duk mutumin da ya taimaki musulmi Allah zai taimake shi Allah ya biya lada na gode madalla karɓo musu kai Allah ya saka da alheri na gode da addini wanda baya sallah ba shi tsoron Allah wanda baya sallah ba shi tsoron Allah wanda baya sallah a ran gobe kiyama shi ya jiyo da addini bara kowace iri ce roƙo kowane iri ne haramun ni baka tallafe ni ba kuma ba za ka hana ni in rungumi rayuwa ta ba ni maraya wallahi haramun kake ni dai na so haƙƙin da Allah ya dora min a kaina Allah ya tanaji gidaje guda 2 wallahi tallahi ni dan yau ne ɗaya dai na